Amurka ta kai wa Iran hari, daga baya ta ayyana cewa ta yi nasara. Ta cire dukkan takunkumin man fetur da ta kakaba wa Iran, yanzu kuma tana siyan man. Jimloli 4 kacal, amma kwanaki 116 su suka raba. Bari mu haɗa abubuwan da suka faru. An gaya mana cewa wannan yaƙi ya shafi makamin nukiliya ne. An ce Iran na dab da kera bam ɗin nukiliya. Rahotannin sirri suka fara fitowa zuwa kafafen yada labarai, kuma a ranar 28 ga watan Fabrairun 2026 aka kaddamar da Operation Epic Fury. An kashe dala biliyan 29 wajen kai hare-hare da jiragen yaƙi da makamai masu linzami. Jiragen B-2 masu ɓoye kansu sun yi dogayen jirage daga Missouri zuwa sararin samaniyar Iran. Wannan shine mafi girman tarin sojojin Amurka a gabas ta tsakiya tun bayan mamayar Iraki a shekarar 2003. Sai dai akwai wani muhimmin abu. Kwana guda kafin a kai harin farko, ministan harkokin wajen Oman ya sanar da cewa an samu babban ci gaba a tattaunawa. Iran ta amince ba za ta tara sinadarin uranium mai wadatar gaske ba. Ta kuma amince za ta bai wa hukumar IAEA damar ci gaba da bincike, har ma ta amince ta rage adadin uranium da take da shi zuwa mafi karancin mataki. Ministan ya bayyana cewa zaman lafiya ya kusa cimmawa, kuma an shirya ci gaba da tattaunawa a ranar 2 ga watan Maris. Amma an kai hare-hare a ranar 28 ga watan Fabrairu, kwanaki 2 kafin a koma tattaunawa. Yanzu mu yi tambaya, me yasa ba za a iya jira na tsawon sa'o'i 48 ba? Mu matsa zuwa wannan makon a ranar 21 ga watan Yunin 2026 a wani katafaren otal da ke gefen tafkin Lausanne a Switzerland. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zauna tare da wakilan Iran domin tattaunawa. Qatar da Pakistan ne suka shiga tsakani, yayin da shugaban IAEA ya halarta. Bayan tattaunawar, ma'aikatar baitulmalin Amurka ta fitar da takardar sassauta takunkumi na kwanaki 60. Takardar ta ba da damar samarwa, jigilar kaya da sayar da ɗanyen man Iran. Haka kuma an ba da damar harkokin banki, inshora da sufurin da suka shafi fitar da man Iran. Wannan na nufin cewa bayan kashe biliyoyin daloli wajen kai hare-hare kan Iran, Amurka ta sake ba da izinin komawa cinikin man Iran. Bugu da ƙari, Iran na da sama da dala biliyan 100 da aka daskarar a bankunan duniya. Dala biliyan 6 daga cikinsu suna Qatar tun shekarar 2019. A wannan makon, Iran da Qatar sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya domin sakin waɗannan kuɗaɗe. JD Vance ya bayyana cewa idan aka sake buɗe waɗannan kuɗaɗe, za a yi amfani da su ne wajen siyan kayayyakin noma daga Amurka, kamar masara, alkama da waken suya. A gefe guda kuma, kafin fara yakin, Iran ya kai ziyara zuwa Saudiya, Qatar, haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A ziyarar an cimma yarjejeniyoyin saka hannun jari da suka kai sama da dala tiriliyan 2. Bayan fara yakin, an rufe mashigar Hormuz, farashin mai ya yi tashin goron zabo, kuma kasashen yankin suka kara dogaro da kariyar tsaron Amurka. Har ila yau, wata yarjejeniya da aka sanya hannu a ranar 17 ga watan Yuni ta tanadi samar da akalla dala biliyan 300 domin sake gina tattalin arzikin Iran. Masu sharhi da dama suna ganin tattaunawar Switzerland a matsayin nasarar diflomasiya, sai dai wasu na cewa jerin abubuwan da suka faru daga tattaunawa zuwa sassauta takunkumi da yarjejeniyoyin tattalin arziki suna nuna wani hoto daban. Kuma menene gaskiyar lamarin? Abu ɗaya a bayyane yake: kwanaki 60 masu zuwa su za su kasance masu matukar muhimmanci ga makomar dangantakar Amurka da Iran da kuma zaman lafiyar ta gabas baki daya. Kar ku manta, ku follow, ku like, ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan comment.